kaga baki ɗaya motocin nan kana ganin su gaba ɗayan su family ne. Wannan motocin zona kana gani na kuma za ka zo ka wuce ka je gidan nan ba abinci komai babu ma a gidan nan ba komai sai dai ka je ka ci karatun da kake wani takama da shi ka je ka ci sai ka kuɗa gidan ne ba kuwa ba komai ba abinci komai a gidan babu kai ge baki yawa ya dama makaranta muna kusu da wani yaro wai wani question ne aka ba mutum shine muke ta musu da shi shine na tambaye shi what is a family sai to nake so ka ba mu ka ga family kaga baki ɗaya motocin nan kana ganin su gaba ɗayan su family ne. Wayannan motoci dukkan su family ne. Yanzu in na je gobe in ce mai motoci kamar a aje su bude shi ai kawai kaga motoci ga baki ɗaya tare waje ɗaya to family ne su ma. Ke su ne family sai ne baki in ka ba su very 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 good za a sama good market.